Yanda bidiyon tsaraici na ya fita har na samu matsala da kamfanin da nake aiki da shi Arewa 24 na samu matsala da su suka kore ni gaskiya mutane da yawa suna cewa lesbian nake na tura ma maybe wata kawata ko budurwata ne ta fito da shi, wasu kuma suna cewa saurayi na tura ma. Gaskiya babu ko ɗaya a ciki. A gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai saboda ranar da abin da ya faru ba zan manta ba a wani director Hassan Giggs wanda muke shooting din kwana 90 da shi sai ya kira ni a waya, shi ya fara gaya min ya ce dota na ya aka ya faru, na ce mai faru sai ya ce in hawa WhatsApp zai tura min abu, sai ya tura min ina tsaye ba zan manta ba kawai sai na faɗi a ƙasa. A lokacin sai da na yi wata 3 ba na fita ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a da saboda in na fita lokacin ko a hantarin dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse. Jama'a suna na Safiya Yusuf wacce aka fi sani da Safara ta cikin kwana 90 a da, amma yanzu na fara waka an sani na da Safa. An haife ni ne a garin Kano, mahaifina ɗan garin Yola, ni mahaifiyana ɗan Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo mu Kano. Na yi karatu a garin Ibadan Nursery and Primary School, sannan kuma bayan mun dawo Kano na yi karatu na ci gaba da Junior Secondary School da Senior Secondary School na Hannewa Egg a Kano. Daga nan gaskiya dai ban ci gaba da makaranta ba. Yanda bidiyon tsaraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in aji a waya na as fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 70 na mata suna irin wannan abun su aje a wayansu. So abin da ya faru shine a gaskiya ba zan ce ga wanda ya dauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin waɗanda nake tare da su definitely, saboda ina yawan bada waya na haka ko kawaye haka ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko na abu. So ni na fi tunanin ta wannan fannin ne wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yi yada shi a social media. Yanayin da na shiga lokacin da bidiyon ya fita, a gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. Mamanmu sai ta yi comforting dina a lokacin, ta ce min kaddara ne, komai yana iya faruwa da kowa a kowane lokaci, haka zalika mahaifina, haka zalika ƴan uwana maza, haka zalika ƴan uwan mamana da ƴan uwan babana. So ba amma mutanen gari da social media, dan a lokacin na kusan ne deactivating din dukkan account ina da suke kan social media, Instagram ne, TikTok ne, Snapchat ne, a Facebook, komai na so ne deactivating din shi saboda attacking ina da mutane suka dinga yi lokacin nan, wasu su ce karuwa, wasu su tsine mu, wasu su ce min la'ananniya, wasu kullum ta Allah irin wannan comment din kullum wucewa ma in nazo yin layi wani sa'in wani zai yada mun da magana ko fita ne. A lokacin sai da nayi wata 3 ba na fita ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a da saboda in na fita lokacin ko a hantarin dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse, ya jefe ni da dutse. So ba amma kawai na kalle shi na wuce, sai dai kawai na ce to Allah ya sa wannan abun ya wuce, gashi nan with time ya wuce. Inda ya jawo hankali na fara waka shine tun gaskiya tun ina karama ina da ra'ayin yin waka. Wake rubuta mu waƙoƙi, gaskiya ba wanda ke rubuta mu waƙoƙi, na ni nake rubuta abuna da kaina. Don muna waka da Mr. 442, sai dai idan misali idan na yi wani lines din ba daidai ba sai ya gyara mu, amma gaskiya ni nake rubuta waka na da kaina. Abin da ya sa nake waka da maza a gaskiya to har yanzu ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waka da ita ba. Gani ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waka da ita ba.